ɗazun nan da muke yi ne. Wallahi baba wani assignment aka ba mu wallahi. Malamin nan ya ba mu assignment mai mugun iya ne. Wallahi baba 2+1 ya ba mu har yanzu tun ɗazun na kaya salban masu dinnan wallahi. Ba ko za ka ansa gwada. Gani? Wai tun ɗazun na 2+1 ɗin ne ka kasa amsa? Wallahi baba. Kuɗin makarantar da ke biya mu a banza. Allah biya dad dukkan alama assignment din na ya girgiza ka ta ci gaba da ansa assignment ni ina nan a saba mun shi ina nan Wai wani malami ne ba ku wannan assignment din? wallahi dad malam Shaibu ne wallahi ba mu assignment din wallahi ya gagara ne Kai, ina jin wannan malam ba daidai ba ku ba. Assignment din nan ina ji dai ba daidai ba ku ba. bai da dukkan alama assignment din nan ba gagara ina ga dukkan alama gaga ya asara kuɗi Kace